amma ta ji mana Maryam to me zan maka Maryam dakata tun ɗazun kana ta faman bina me zan maka dan Allah ta annabi na gaya maka ina da wanda nake so dan Allah ta annabi ka rabu da ni amma Maryam ne dakata Maryam amma Maryam ji mana Maryam ji mana Maryam shi wancan waye wallahi yanda ka ganshi ne ma haka na ganshi sai bi na yake kuma na gaya mishi ba na san shi baya jin magana ke wannan kyan da Allah ya miki ba san maza bin kira su ta kama yi ba kin ji amma dai dan Allah ka yi hankuri baby I'm sorry ka hankuri ta hankura ka ɗan murmushi mana abokina ta hankuri ake cikin da lafiya na dama ran fita anguwa ne ce to bari zo in kalli fuskar ki mai kyau in ba zai kyau ba ce na fita wanzu na kalli fuskar ki da ni na gode aika yawa mun tashi ko bari mu tafi yawa da baby na wallahi kan baby na shayi Inji, ya baby dina. Sina da zuwa anjima kenan. Ah, bari kulle kofar. Amma kun ji yayi kyau. Ah, ka ji ma dawo lafiya lau. hello dan Allah ka yi haƙuri kana tabi na ta maka walakanci akan wani wawa ma dan Allah su tina ina son ganka ka zo yawwa za ka zo har ma mamaki kake yin da na samu numfanka kawai ka fatin ba ta faɗa maka ba ai ɗazu na zo gidanku ba ka nan sai na ce ta bani numfanka da Allah yanzu za ka zo ina kofar gida yanzu fa ina jiran ka zan ma shiga gida ba kai kaɗai nake jira an ga ka na yawwa bari fara ce maka I love you tun kafin ka zo hello ina kuka gidan ku haka yanzu yawwa shigo
ina nufin shigo to ba matsala ga nan shigo Na ɗauka ma ba za ka zo. Maryam ba zan zo ba? Jiya abinda na daɗe nake tun jira tun yau ce nake ta bibiyar ki har yau Allah ya sa da kanki ki ce in zo kuma yan kasa zuwa haba abinda zai hana ni zuwa haba. Sai dai dan Allah ta ina kawo guri akan abin ka baya. Haba wannan ai ya wuce. Na zo na maka wulaƙanci a kan wani wawa. Ta yi da ganin wannan na san dama shashasha ne wannan duk bai kama da ke ba haba ki ma ki kalli zube shi wani ba kallon ki bane wallahi. Haba ai bai kamata ba ai. Kawai ma yanzu ma ɓatan ma lokaci na ma a kanka. Kai da ya kamata ma a ce na so tun. Ba wani abu da ya haɗa ni faɗa fa da shi. A kurin fa daina zuwa wuri na kuma daina daga waya. Wai kawai fa na mishi maganar kayan sallah. Kai ma ka jiye min. Me matsalan a ciki? Wai na ce mai sai ba sai ya siya ma wani abin sallah da yawa ba. Na ce kawai ya siya min atamfa, ya siya min abaya, ya siya min sisili, ya siya min takalmi sai agogo. Inda ba ta wuce 100 ba. Kuma kuka duba fa. Na ce to ita mamana da tsohuwa ce. Ba sai ya yi wahala da yawa. Ita ma dan so mata dai irin shaddan nan ta zamu da kuma atamfa ko da yan takalmi haka sai ya kara mata da dubu dan Allah na yi ne ki mahaifina bai da matsala na ce ba sai wani wahala da yawa ban ci sai a mahaifina na kuma in ya so in za a sai a haɗa mai da 200 sai ci sallah lafiya shi kanne na guda 8 ne ban ce musu wani abu da yawa ba duka su kowannen su ya siya musu kawai a baya sannan kuma haɗa musu koda 100 ne kawai da ƙarfi tun daga lokacin sannan na ce min ya siya ma a cikin